Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode. Hawa ne ina da nawa kishi daidai gwargwado. Banni kishi na bana kishi akan mijina ya ƙara aure. Ba zan yi wannan ba saboda ban yi ma kaina adalci ba. Ba za ki kishi ba? Zan ji zai taɓa ni. Amma Allah ne ya ce Allah ya riga ya rubuta ko na yi kishin sai Allah ya fitar da nin kuma dole sai ya ƙara wannan. Yanzu misali kamar agogo hannunki a ce za a raba biyu za a yi sharin ya za ki ji a zuciyarki misali. Ban ce maka ba zan ji wani abu ba. Har ga Allah ina gaya maka ina da aure yanzu. Kuma ina mai mata nake aure. Ko babu irin abubuwan da wani abin yana so samun rai wani baya so samun rai kamar yadda na gaya maka uwar gidana har ga Allah ni bana kishi da ita. Ina kwata wallahi bana yi saboda ta ga mata biyu kafin aka auro ni a gabanta duk wani abu kowa da irin halin shi da yake zuwa mata da shi ni bana kishi da ita ina bata girmanta da Allah ya bata kuma duk abin da zan yi in ƙara mutunta ta kuma in mutunta kaina a gaban mijinmu ina yi daidai gwargwado na gaya maka tana da yara ni shigowa na kenan yanzu ta yaya zaka shigo ka ce wai zaka fitar da wanda ta zo ta haihu ta gama wahala da miji fi sabila mi magana Allah da Annabi bai dace ba ka soma kanka abin da zaka soma dan uwanka amma kaga in mutane suka lura kuma ana zaman lafiya akwai mutanen banza wannan zai zo ya soke ki ke ga abin da wancan take faɗa ke ga abin da wancan take faɗa duk na gani na ji an gaya min an gaya mata is left for us mu kuma matan mu yadda da abin da suka faɗa mu zo mu jawo wa kanmu tashin hankali mu yi ta rashin mutunci bayan inda hankalinmu ya kamata mu fuskanta a kan shi ne mijin namu ya aure mu ne domin mu daɗaɗa mashi ya aure mu ne don yana son mu ya aure mu ne don mu ƙara mashi kwanciyar hankali kuma da haɗin kai domin tarbiyyatar da yaran shi da kuma harkokinsa da ya saka a gaba na yau da kullum to idan mun zo muna yaƙen juna muna tashin hankalin ta ina za mu samu kwanciyar hankalin da shi za mu bashi wannan kulawa mata da yawa a gida sai kaga suna competition babu wani competition a aure halittar da Allah ya maki daban ne da halittar yar uwarki babu wannan me amfanin shi ni duk abin da na shiga da shi gidan mijina na shiga da shi a yanda nake ne ko da shi ko ba shi haka zan ci gaba da rayuwana ba wani competition tsakanina da uwar gidana babu so matan da suke competition da yan uwansu mata na gida gaskiya shirme suke yi me ya kamata su yi musamman in kishin nasu ya motsa ko ma ba su karɓe ta da hannu biyu ba kar ki yaƙe ta dan duk abin da kika nufe ta da shi wallahi zai dawo kanki akwai tambayar da zan miki yawanci in kika duba yanzu zaki ga muna samun yawanci zawarawa wasu kaddara yasa suka zamto zawarawa waɗansu mutuwa kan sa sukan zamto zawarawa waɗansu rashin haƙuri ne yawanci a zawarawan da ake da su a yanzu wasu irin hali suke ciki kuma wani irin kallo kike tana ake ma irin waɗannan zawarawa yanzu a halin da ake ciki alhamdulillah na ji daɗin wannan tambaya ni dai kafin na sake aure a 2019 sai da na shekara 6 ina zawarci kuma har ga Allah wannan lokacin ban taba daukan kaina wata bazawara ba me yasa nayi aure Allah ya kaddara auren ya mutu ban ga wani abu a cikin wannan ba Allah ne ya rubuta zaka aure wani daga rana kaza zuwa rana kaza zaka haifan mashi wani da wani da wani rana kaza auren zai mutu kai ka kashe ba kai ka kashe ba Allah ne ya raba auren saboda zaman ya kare so mutuwan aure idan ya kare babu wanda ya isa ya kara sakon daya a cikin shi da arziki da mutuwa da haihuwa da aure wallahi kaddara ne daga wurin ubangiji ba wayonka bane ba da na bar gidan mijina a wannan lokaci a wannan shekara guda 6 ni ba taba hantara na ba iyayena ba su taba ce mun bazawara ko fita mana ko kaza irin wulakancin nan da ake yi ba taba sa na a gaba ana yi mun ba wasu suna fama daga iyayensu wasu mutanen gari wasu 'yan unguwa wasu 'yan kowa da nashi amma ni
ban taba ba sai da ma na shiga siyasa ne nake jin kalma ai bazawara ce. To zawarci da yana kan kowa. Har yau har gobe babu wacce ta karɓa certificate na zaman gidan miji na zaman aure. Kullum shi zaman aure makaranta ne, a kullum akwai sabon abu da baki san shi ba. Ko kin shekara 50 da mijinki sai ya yi maki wani sabon abu da baki san shi ba. Shi yasa ake jaddada wannan haƙuri, haƙuri, haƙuri. Mata kuma kowace da irin juriyan da Allah ya bata. Wata yanzu za ta gaya maka matsalanta ba ta son mijinta na zinace-zinace, ba laifi ba ne. Jihadi take yi, yaƙi take, ba laifi ba ne don ta nuna ba ta so ba. Ba ta son mijinta da zinace-zinace saboda tana son rahaman Ubangiji a tare da mijinta. Tana so ta raba shi da wani masifa ne da yake cutan shi ta cikin jikin shi da bai sani ba. Amma waɗansu matan sun san ta wani siga za su biyo su hannun mazajensu irin wannan abu. Misali yanzu muna magana yanzu zinace-zinace. Ba karfinki bane ba zai sa ya daina ba. Idan namiji ya accepting cewa abin da yake yi laifi ne, kuma namiji mai tsoron Allah ya san in yana jin kunyan Ubangiji, to shi ne fa zai iya barin wannan abu. Za kuma ka sani. Amma yau ka amma ba kowace mace za ta fahimci mijinta yau yana so ya ƙara aure ba ta fahimta. Ni kamar ni har ga Allah yanzu mijina kwata-kwata mun kusa shekara 2, amma babu wani abun da yake yi ko da zai yi ko da yake tunani da bana sani. Ai kowace mace da irin kaifin basiran exposure da basiranta. Akwai mace da ta shekara 10 da kai bata san ka ba, bata gane ka ba, bata san da wa take zama ba. Akwai wacce za ta yi wata 1 da kai ta gane ka ta kuma gane duka al'amarinka. To irin wannan matan sukan wahala a gidan mazajensu, masu yawan gane abubuwa. Masu yawan ganewa suke wahala koko su ne suka fi wahala. Me yasa su fi wahala bayan sun riga su mijin suna gane me ake ciki. Yanzu dai mu bar wannan magana mu dasu mu dawo mu ci gaba da maganan mu na maganan kishi da kake magana. Wannan abu mata da dama da yanda suke daukan shi. Ni dai Munira duk ran da zan fara tunanin cewa abubuwan nan da mijina yake yi a waje ya je ya yi, kaga na daina son shi kenan. Idan kika faɗa ka ba zan kai kaina ga halaka ba. Akwai matan da in majajen su na yi sai su ce su ma za su yi. In mijinka ya yi tafiya kai ma ka je wurin wani. Akwai masu waya suna kwana da maza, akwai a waya, akwai masu biye-biyen mazan dan kuɗi, akwai masu shaye-shaye, akwai masu maɗigo. Kowace mace da abin da take kwantar makanta da hankali a wannan gidan mijin da shi mijin yana tunanin haƙuri ne ya zaunar da ita. Wata har ga Allah mai tsoron Allah ce haƙurin ne ya zaunar da ita, tana neman lahiranta ne, ba at the same time tana hallaka mijinta ne. Tunda ai zaka so dan uwanka da kake aure ko in ce mijinka da kake zaune da shi zaka yi fatan ku haɗu a gidan aljanna ku ci gaba da rayuwanku a can. Amma da yawa mutum ɗaya ne zai shiga ya bar ɗaya. Da wuya yanzu Allah na tuba ka ga mata da miji duka. Yana faruwa ba wai bai faruwa ba. Yana faruwa, amma kamar yadda na gaya maka muna kai ma mazajenmu da halaka. Su sun fi so, wasu mazan sun fi so ka cire idanuwansu a kanka. To idan baki cire idanuwanki ba da ƙarfin yaji zaki raba shi koko ta wani siga zaki bi ki jawo mijinki ki sa shi hanya daidai. Misali a farkon auren da kuke kokarin ku gane juna zaka so ka yi da ƙarfi. Daga baya kuma zaka ga to ai wannan abin ya wuce tunanin mutum. Dole ne ki dawo ki zauna ki durkusa gaban Ubangiji ki gaya ma Allah damuwanki. Mata da yawa suna gaya wa malamai ne damuwansu, suna gaya wa bokaye damuwansu, ko suna gaya wa 'yan mazan da suke bi damuwansu a waje. Ba shi ne zai kawo miki sauki a rayuwa ba, wannan sai dai ya ƙara dulmiyar da ke cikin masifa. Shi yasa annabi ya faɗa mata sun fi yawa a wuta, wasu a ɗakin mazajensu suke jawo ma kansu shiga wannan wuta. Kamar ni na gaya maka mata da yawa su da a kira su bazawara gwanda sun zauna a gidan mijin, sun ɗauka wulakancin, sun ɗauka dukan, sun ɗauka rashin mutuncin, sun ɗauka duk wani abu da zai je musu. Gwanda a ce sun zauna da wannan wulakancin da a ce musu bazawara. Wasu kuma mijinsu na neman mata, su ma suna neman maza, sun gwammace su yi wannan rayuwa da a ce su fita su zaman bazawara. Ni dai da na yi wannan rayuwan gwanda an kira ni bazawara so miliyan, saboda da na saba ma Ubangiji
gwanda na saba ma al'umma su ganni a bazawara na ki zama auren na yadda saboda na ki yin abin da wasu matan auren suke yi. Kana da 'ya'ya ba ka so yau a musu a kira su da wani mummunan suna ko wasu munanan abubuwa. Amma irin wannan ɗazu na yi magana akan ciwon damuwa yawancin mata da suke da shi, waɗansu matan sukan shiga wannan yanayin bayan sun tsinci kansu kila shaye-shaye, suna tunanin wannan shi zai rage musu damuwan da ke damun su. Shine maganar da nake maka, tunanin mata mai aure daban ne da mace mara aure. Me bambancin mai tunanin su? Yau a ce kwata-kwata baki taba aure ba a rayuwanki, burinki yau ki aure ne, shine damuwan mace wacce bata taba yi ba. Allah ya bata mijinta kaman wacce, kaman wane, na haihu kaman wacce, kaman wane. Muna manta da addu'a mu roƙa nagari. Mu roƙa Allah mai tsoron Allah, mai bin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna mantawa. Kullum mu muna so mu yi aure ne, shine tunanin wacce bata taba aure ba. Bazawara ko da ta shiga ta ɗanɗana, ta doku, ta wahala, ta wulaƙanta. Wacce ta wahalar nake gaya maka, ita kuma kullum addu'anta wani sana'a ne za ta yi da zai kawo mata rufin asiri, wani kaza za ta yi, tana so ta inganta kanta, ta samu abin yi. Shine tunanin bazawara, saboda in ka lura zaurawa da yawa a arewacin Najeriya su ne suka fi ma yin abubuwa da dama na ci gabawa. Biyu kenan, akwai bazawaran da ita ce ta kashe aurenta domin tana hangen wani abu, ko abubuwan da mijinta yake mata bata da godiyan Allah bai ishe ta ba, abubuwan da yake mata bai yi mata ba, so tana hango na gaba, sai kaga ta kashe aurenta. To irin wannan kuma ko ta kashe auren sai kaga tana cikin wahala wanda ci ma ya gagare ta. Abu na uku, matan aure ita kuma tunaninta ita ma daban ne, ga tunanin mijinta, ga tunanin 'ya'yanta, ga tunanin harkokinta na yau da kullum, ga tunanin lahiranta. Ita kuma nata damuwan kenan. So ni sanda nake bazawara, sanda nake budurwa, tunani na daban. Sanda nake bazawara, tunani na daban. Yanzu da nake da aure, tunani na daban. Wato tunani uku kenan dai. Tunani uku kafin aure.